Ana mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa idan ya muku ku yi mana like. Ta gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ki ƙara so mana. Ko za mu san cikakken sunanki? Sunana Nafisa Abubakar Matawalli. Ya yanayin zaman gidanku, a gatanci ko a wahalce? Babu shakka ni 'yar gata ce gaba da baya. A gidanmu an gaji arziki, daula da kuma wadata. Tun ina 'yar ƙarama, ni ban san rashi ba, kuma ban taɓa babu ba. Kuma komai girman matsala idan na tunkare ta, sai na kada ta. Me yasa kike tunanin zaki iya kawar da duk wata matsala komai girmanta? Saboda muna da 'yan canji. To amma wani irin girman arziki ne kuke da shi da zaki ta takama da shi haka? Ƙarfin arzikinmu ba zai misaltu ba. Shi yasa kowanne mutum yake ba mu girma. Amma duk wanda kaga yana ja da baiwar da Allah ya mana, to shi wannan mutumin jirgin leda ne. A ke ni fa ban ja da baiwar da Allah ya muku ba, don haka karki ƙara ce mun jirgin leda. Kai jirgin leda ne. Ke ba sai kin walakanta ba. Interview muka zo yi kuma ita za mu ci gaba. Ya kamata ka bayyana mana matsayinka da matsayin iyayenka kamar yadda na bayyana maka nawa yanzu, don kada mu zo muna faɗa da ɗan tsuntuwa. Ko dai babu? Shin ba za mu iya sanin sunan mai dattin hula ba ne? To kwasko ma fa. Me yasa kike ci mun fuska da irin waɗannan binciken? Idan ban san ya isa haka. Interview din ma bana yi na fasa. RECORD360p. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan ya burge ku, ku danna like. Mun gode.